soyayya, mallaka, mallaka, kayi, kayi, kayi baka samu biyan buƙata ba. To ɗan uwa ga wannan sirri na mallaka da zan baka na fitan hankali, amma ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah ɗan uwa. Wannan sirri ne na mallaka na fitan hankali wallahi. Ɗan uwa ana rubuta wannan sirrin yanda ka ganshi haka nan, duk memo ɗin da aka buɗa da tsakiyar nan ana rubuta sunan yarinyar kaɗai. Sunan yarinyar kaɗai zaka rubuta sunanta a jiki, ko kuma zaki rubuta sunan shi a jiki. Ana samun tsamiya, tsamiya idan aka wanke rubutun ana zuba tsamiya a ciki, sai ya kwana, in ya kwana sai ki zo ki ambata sunan shi ko ka ambata sunanta sau 3, ka ɗaga wannan ruwan rubutu ka shanye. Wallahi in bata ganka ba, ba za ta samu sukuni ba, ko kuma in bai ganki ba, wallahi ba zai samu sukuni ba. Kaman kin shanye cikin zuciyan shi ne. Wallahi amma a ji tsoron Allah banda walaƙanci, banda walaƙanci. In an ji daɗi ayi liking ayi sharing don al'umman musulmai su amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.